Wannan shi ɗan Najeriyan da ya siyar da ƴaƴan cikin shi har guda uku yazo yana yi wa matarsa da ta kasance kurma ce nan yana mata ƙarya yana mata wayo ta yadda Allah ya tona asirinsa shine abin da zai ba ku mamaki sai wannan mutumin sunan shi Michael Charles dan asalin jihar Rivers ne ta Najeriya ranar Juma'an nan Allah ya tona asirinsa ƴan sanda suka kama shi ya siyar da ɗan shi na farko 700,000 ya siyar da ta biyun ko na biyun ne na 300,000 sannan jaririn da aka haifa a ranar ya siyar da shi 500,000 bara ku je kunnan ku 700,000 300,000 take cewa disan da take cewa et sa ga ya mata disan da ta haihu sai ya ce mata dan ya mutu ya je ya dauka ya binne shi duk da ba ta yarda da abin da yake fada tana ga yawa mahaifiyarta abin takeicin shine shi uban yaran gaba ɗaya ma akura dan 350 ya samu kamar da kuke gani bokai suke zuwa ya kai wa yaran shi kuma bokan ya siro masu nema a farashi mai tsada to ta yadda asirin sai toni shine ɗan vigilante da na unguwa matarsa ba ta kwana yau nawa da haihuwa ba ya je ya dauko jaririn zai je ya siyar da shi sai Allah ya sa suka da shi suka masa tambayoyi to daga nan magana ta bude yanzu magana da nake ga Allah ta tuno garma duk waɗanda ya siyar a baya ma ba a sani ba yanzu an san da su kuma an kama wajen mutane 12 ciki har da wani honorable muna ganin abu a duniyar nan Allah ya sa mu dace